san abubuwan da muka yi a ƙasar nan kuwa kai na daina jin bindiga ni nan da kake gani na saboda kicin da aka yi a ƙasa kai gaskiya kasan nan kai kasan nan akwai ya ne akwai damuwa na raba ka gaskiya akwai damuwa sai dai addu'a ba dai tunubiya bace ba ina gaya ma kana ya kamar su kanali ne SK gurnet ce ko AK-47 addu'an ce mara ba kajin bindiga hey Bellhash to a shi wasu yara ne suka buga wannan abin me banga ima da banga suka buga wallahi ba banga bace ba gurnet ce ni fa ƙarar AK-47 na ji happy new year ne fa ba wata banga happy new year ne fa hai kuma fa kila bangar ce amma ba wani nan ni ƙarar AK ko da yake happy new year ne fa kuma kila bangar ce kai happy new year